سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح. الحمد لله والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kamar yadda aka nemi a yi magana kan abin da ya shafi mu'amala da kuma zama da wanda yake ɗan bid'a, kaga wannan matsala ce wacce take babba kuma usul ne min usuli ahli sunnati wal jama'a. Wannan dalili ya bayu kaga malamai littafai daban-daban sukan ambaci maganganu kan abin da ya shafi mu'amala da ɗan bid'a ta fuskar tsoratarwa da kuma zaburarwa kan a nisanci zama da shi. Akwai wata magana ta al-Imam Ibn Battah rahimahullah, wanda ɗalibi ne na Abubakar Ibn al-Ajurri sahibu shari'a. Ibn Battah yana faɗa cikin littafin shi al-Ibanatul Kubra cewa lallai ya bincika ya kuma duba kan cewa akwai sababai guda biyu wanda dalilin su ne ya bayu mutane da yawa suke nisantar sunna da jama'a, suke kuma wato kyamar ita sunna din da matafiyar sahabbai. Yace wannan abu guda biyu su ne kamar haka: na farko, yawan tambayoyi da kuma kutsawa kan abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai ba da dama ba, annabinsa sallama bai ba da dama ba, ta fuskar rashin sallamawa ga nassoshi na shari'a, rashin miƙa wuya ga nassoshi na shari'a. Wannan sai ya bayu da yawa wasu suka halaka. Yace sababi na biyu, zama tare da waɗanda suke ma'abuta son zuciya, 'yan bid'a din. So wannan yana bayuwa mutum ya zanto ya fita daga sunna ya kuma fita daga matafiya ta sahabbai. Wannan dalili guda biyu da shi Ibn Battah rahimahullah ya ambata a cikin tafinsa al-Ibanatul Kubra. Idan ka duba za ka ga duk malamai na sunna da suka yi magana kan tsoratarwa da kuma nisantar matafiyar 'yan bid'a, za ka ga san wannan shine sababi da kuma dalili da yasa suke tsoratarwa din. Idan ka ɗauki abu na farko da ya kawo, wanda sababi ne daga cikin sababai da ke sa mutum ya kyamaci sunna ya nisanci sunna, so kutsawa da bincike da matsawa cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, to abin da ya keɓanci Allah ne shi kadai, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la tas'alu an ashiya'an in tubda lakum tasu'ukum. Kar ku sake ku yi tambayoyi kan abin da aka ɓoye muku, ta yadda idan an bayyana, so bayyanawar zai zamto ya bakanta muku, ya ɓata muku. Shi sa Imam Muslim rahimahullah ya fitar da hadisi wanda yake sallama ya tsoratar ya kuma yi hali kan abin da ya shafi tambaya, yawan tambayoyi. Yace inna ma ahlaka man kana qablakum kathratu masailihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Yace lalle yana daga cikin abin da ya halakar da wanda suka gabace ku shine yawan tambayoyinsu tare kuma da saba wa annabawan nasu. Sai yake cewa lallai zaruni ma taraktukum, lallai duk abin da na bar ku akai to ku zauna akai, kar ku je kuna tambayoyi kuna bincike kan abin da ba a kira ku shi zuwa gare shi ba. Da kuma za ka ga ɗabi'a ce ta 'yan bid'a bibiyar abin da yake ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da hujja da dalili kansu ba. Misali kan haka Imam An-Nawawi Shamsuddin Yahya bin Zakariya rahimahullah ne da yake cikin littafinsa Sharhu Sahih Muslim, karkashin hadisin da Musallama ya yi nuni kan cewa babu wanda aikin shi zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka ce ko da kai ya Rasulullah, yace ko sai dai Allah ya lullube ni da mi da rahamarsa. Imam An-Nawawi ya ce to anan wannan hadisi yana nuni kan cewa lallai samun lada ko hukuba ko wajabtawa ko kuma haramtawa ce wannan bai yiwa ta hanyar hankali, abu ne da ke tsayuwa kan shari'a ce kadai take da hurumi kan haka. Imam An-Nawawi ya ce wannan kuma shine ahlus sunna suke kai, wannan kuma shine mazhaba ta ahlus sunna, ta hanyar daukan abu a matsayin shari'a ta fuskar shari'a ce ta halatta, kaza halal ne abu kaza haram ne ta hanyar haramtawar Allah ko haramtawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kaza akwai lada ko kuma sabanin sa ta hanyar wa alqur'ani ko sunna.
Imam An-Nawawi ya ce wannan shine mazhaba ta ahlus sunna. Yace sabanin mazhaba ta mu'tazila da suke haramtawa ko halattawa ta hanyar hankalinsu. So kuma idan ka koma ka ɗauki 'yan bid'a a wannan lokacin za ka ga abin da suke kai kenan. Menene halal shine abin da zuciyarsu ta halatta, menene haram abin da zuciyarsu ta haramta musu. Su ma rika kutsawa cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana, bai kira ba, kamar yadda suke shiga cikin ilimi su ce wai ilimin hakika, ilimin baɗini. Kaga wa ya kira wannan? Ba wanda ya kira ilimi da wannan. So wannan ya bayu suke zama 'yan bid'a din, suke nisanta sunna da kyamar sunna din, kamar yadda shi Ibn Battah ya ambata. Haka shi dai Imam An-Nawawi rahimahullah cikin littafin shi dai Sharhu Sahih Muslim yake cewa lallai samun aljanna bai yiwuwa saboda kusancinka ga wani cikin wanda suke manya, sai ta hanyar kadaita Allah subhanahu wata'ala. Kaga ashe kusanci da wato zamtowarka kana kusa da wani babba bai sa ka shiga aljanna, haka zamtowarka kai kana da kusanci da wani katon kafiri bai sa ka shiga wuta. Sai ka yi sai ka yi imani shi ke sa mutum aljanna, rashin sa kuma ya sa shi a wuta. So wannan kaga shine bin shari'a kenan, ba auna abu da hankali ba, wanda kuma shine matafiya ta 'yan bid'a. Kamar da shi Ibn Battah ya ce wannan auna abu da hankalin shine ya bayo kaga duk sun koma 'yan bid'a. Kamar yadda Imam Ash-Shafi'i rahimahullah yake ambata cewa la yanbaghi li ahadin an yaqula fi shay'in halla aw haruma illa min jihati al-ilm. Yace al-ilmu kitabullah aw sunnatu rasulillah aw al-ijma' aw al-qiyas. Bai halatta wani yace abu kaza halal ne ko abu kaza haram ne sai ta hanyar ilimi. Yace ilimin kuma shine Allah ya faɗa, annabi ya faɗa, ko ijma'i na magabata ko kuma qiyasi. Kamar yadda Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa to ai shi ijma'i bai zama ijma'i sai ya zama akwai wani abu da ya dogara da shi na alkitabu wa sunna. Shi yasa ma za ka ga matukar hadisi ya zo, aya ta zo kan mas'ala, sai a ce mata al'umma sun yi tarayya kan wannan abu, saboda su al'umma magabata ai Qur'an da hadisin suke bi. Kuma za ka su 'yan bid'a da ake ta magana kamar da Ibn Battah ya faɗa, abin da ya su zuwa ga bid'ancin su shine mai wato hukuntar da hankali. Hukuntar da hankali. To wannan hankalin kuma ba hankali bane mai kyau, saboda ai ka'ida hankali lafiyayye bai cin karo da shari'a. Da wannan shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya tabbatar a cikin littafin shi Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql, kan wannan yayin littafin. Hakan ka dauki wanda suke na baya, Sheikhul Albani yayi maganganu kan wannan sosai. So wannan kenan, kaga wannan sababi ne da ke sa mutum ya zama mai dan bid'a, inji Ibn Battah. Wanda ga hatta ahlus sunna mu da yawa yanzu sun fada cikin wannan fitina din. Auna abu da hankali, ai ina gani kaza ya kamata. Wannan kuma ba shine addini ba. Yace abu na biyu da ke sa mutum ya zama cikin bid'a tare da kyamatar sunna, yace zama da 'yan bid'a. Zama da 'yan bid'a abu ne wanda yake mai hatsarin babba. Na kuma aka tambaye ka waye dan bid'a, so sai ka koma maganar da na kada ta Imam An-Nawawi da yake cewa mutum ya koma ya dauki hankalinsa a matsayin shine wanda yake shar'anta masa, ba alkitabu was sunna ba. Wannan shine dan bid'a. In ka ga ya rike aya to ta dace da ra'ayinsa ne, in ka ga ya rike hadisi ya dace da ra'ayinsa ne. Abinda yin watsi da shi na ayar Qur'ani ko hadisi za ga yana yaki da abin da ya zo da shi ne. So haga an yattabi'una illa dhann wa ma tahawal anfus. Ba wani abu suke bi wa sai zato, sai abin da zukatansu ya raya musu. Don haka malamai suka kyamaci matafiyar bid'a din, suka kuma tsoratar kan bid'a din. Shi sa ya zama hatta ɗaukan ilimi ba a yin sa wajen ɗan bid'a. Kamar da Imam Muslim rahimahullah ya ambata cikin muqaddimatu kitabe, yani sunanihi kenan a sahihi, yake cewa ya kawo da isnadi zuwa ga Muhammad ibn Sirin. Yace lokacin da fitintunu suka faru aka samu 'yan bid'a, sai muka waye gari, mun je gari neman ruwaya mukan ce ku gaya mana cikin malaman garin nan na hadisi waye dan bid'a, wane ne ahlus sunna. Sai a ce wane dan bid'a ne, wane ahlus sunna ne. Yace sai mu karba daga ahlus sunna mu watsi da ruwayar 'yan bid'a, saboda abin da ke ciki ne na gurbata. So in ka kuma za ka ga wannan abin da yake ya suka tafi akai, wata shine abin da Qur'ani ya kira, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ce idan fasiki ya zo muku da magana, so ku bincika, gudun kar ya zo muku da wasu maganganu wanda suke munana na ƙarya, inda fasiki ne zai iya yin ƙaryar. So malamai suna lissafa dan bid'a a matsayin fasiki. Idan haka idan dan bid'a ya ruwaya ba a karɓar ruwayarsa kai tsaye, sai an samu wani
wanda ya dafa masa sannan sai a karba. Da haka saboda wancan aka karba ba saboda shi ba. Shi sa ya zama na wato Imam al-Bagawi rahimahullah da ya kulla babi cikin sharhu sunna kan abin da ya shafi nisantar yan bid'a da kaurace musu, to sai ya kawo ayoyin Qur'ani da suke nuni kan nisantar yan bid'a da istishhadi da su. Misali fadin Allah subhanahu wata'ala can da yake cewa wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha wa la ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wa la tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, yace wattaba hawahu wa kana amruhu furta. Da haka Imam al-Bagawi sai yake cewa fadin Allah wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, wannan maganar sai zuwa ta kan yan bid'a. Kaga a bayan ce wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha, wato wannan sai ya keɓance ahlus sunna kenan. Da haka ka zauna tare da wanda suke ambaton Allah dare da maraice ko da wani lokaci don neman yardar Allah ne. Kar idan ka ya dagu zuwa ga wanda suke 'yan duniya gafalallu, wanda suka gafala daga barin ambatona. Da haka sai nuna cewa lallai 'yan bid'a su sun gafala daga barin ambaton Allah. A gefe guda kuma sai wani ya ce maka 'yan bid'a suna zikiri suna ambaton Allah, ko ba haka bane? To duk abin da yake na ibada ne, matakar ibadar an canza mata kama daga yadda ta zo daga Allah da annabinsa, wannan ibada ba a kiranta da suna ibada, ya zama shirme. Kuma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Asali waɗancan mutane annabawansu sun zo musu da shari'a, amma sai suka canza shari'ar suka mai da shi wasa da wargi, tafi da kiɗe-kiɗe da bushe-bushe a cikin ibadarsu. To Allah sai ya kira wannan a Qur'ani ta hanyar fuskar lalata abin a matsayin ibada. Hakan wa'yan bid'a mai so koma ga da shari'a ta zo da ambaton Allah da zikiri sai suka canza mata kaba. So wannan Imam al-Bagawi sai ya nuni kan cewa ai 'yan bid'a sun gafala daga barin ambaton Allah. Da haka yace wannan ayar tana nuni kan nisantar waɗanda suke yan son zuciya 'yan bid'a. Haka zaka ɗauki faɗin Allah wala tarkanu ila allazina zalamu wa tamassakum an-nar, kar ku koma ku yi kuli ga wanda suke azzalimai. Allah ce gudun kar wuta ta shafe ku in ta zo ne taba su kenan. Ba wanda yake azzalimi irin wanda yake mushriki, mushriki dan bid'a, to babu azzalimi kamar sa, tunda ai an ka dauki ma'anar zalunci shine aje abu ba a muhallin sa ba muhallin sa ba. So wannan aya kaga ta kai makura wajen yakar ita wannan bid'a ne ke, ita yakar wajen yakar bid'a. To wani sai ce maka ai suna da ilimi, haka ne? Yanzu in ba a je wurin su ba yanzu ya za a yi? A'a, ai duk abin da suke dauke da shi wannan shubha ce, kamar yadda Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ambata cikin littafin shi Kashfu Shubuhat, yace abin da suke dauke da shi shubha ce, ba wai ilimi bane. Saboda faɗin Allah subhanahu wata'ala watul alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ard wattaba'a hawahu. A gani wattaba'a hawaku, kaga shi bin son zuciya sababi ne da dalilin ne da ke bayuwa mai ilimi ya koma mai jahili. Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ambaci wannan cikin tafinsa Kitabul Iman, yace duk tarin ilimin mutum matukar yayi watsi da gaskiya da wannan ilimin to yana komawa jahili, yana komawa. Shi sa magabata suka yi nuni, kamar yadda zaka gani cikin Kitabul Shari'a lil Ajurri, Lalaka'i cikin sharhu Itiqad Sautul Jama'a, ka dauki irin su Ibn Battah cikin Al-Ibanatul Kubra, zaka sun kawo ruwaya daga sahabbai cewa lallai yana daga cikin alama ta tashin alkiyama daukan ilimi daga yara ƙanana. Sai suka fassara yara ƙanana su ne 'yan bid'a, saboda duk abin da ɗan bid'a zai kawo shi za ga a ƙasa yake da nawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ko da dattijo ne shi a shekaru, to amma abin da yake dauke da shi kuma karamin abu ne. A wancan ahlus sunna ko da yaro ne mai ƙananan shekaru, matukar an waye gari abin da ke faɗa Qur'ani da sunna ne, to wannan ya zama babba kenan, ya zama babba. To kuma 'yan bid'a su abin da suke kodayaushe shine kokawa da kokarin nisantar abin da yake shari'a ta zo da shi. Yasa kaga Qur'ani yayi nuni kan a nisance su. Shi sa Imam al-Bagawi rahimahullah ya fitar haka. In ka dauki su a ashabu sunan irin su wato al-Ajurri kamar yadda ke cikin fi shari'a, haka Ibn Battah cikin Al-Matul Kubra, haka Ibn Abi Asim Kitabus Sunnah. Hadisi ya tabbata daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, dan sallama ya karanta fadin Allah هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكره إلا أولي الألباب. tace Annabi sallama ya ce mata idan kika ga waɗanda
suke bin son zuciyarsu suke bin waɗannan ayoyin mutashabihai, annabi ya ce mata to ki tabbatar su ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin wannan aya din, yace ki nisance su. Kaga Aisha sallama yayi umarni da me a nisanci yan bid'a kenan, a nisanci zama da su ta hanyar me istishhadi da Qur'ani. Qur'ani ya tabbatar a nisanci yan bid'a, haka hadisi gashi nan yayi nuni kan haka. Wanda idan ka ɗauki Imam Al-Bagawi, daban da shi na ga maganar cikin Ash-Shari'a ta Al-Ajurri, hadisin Ka'ab bin Malik da mutane guda uku wanda suke takhallafu, haka ne sun ki zuwa yaƙi sun zauna a gida, suka ga Allah ya saukar da aya kan lamarinsu. Wannan ka duba za ka ga Annabi sallama ya hana a yi musu magana, haka ne ya kuma hana a yi mu'amala da su saboda sun zo da wata fuska, da wannan aikin da suka yi aiki ne irin na munafukai. Wannan sai ya bayo ake tunani to munafukan ne ko masu imani ne. Annabi sallama sai ce to ai musu hukunci da aikin su kawai, sai aka nisance su. Da Ka'ab bin Malik ya faɗa ce har kasuwa yakan shiga ya zaga dan mutane kawai su yi mishi magana, amma sabai ba sa kallon shi, ba sa kula shi. Ya zo gaban Annabi sallama yana fuskanta Annabi sallama, annabin ya gare shi kawai sai ya dauke kanshi, ita sai ya zaga nan ma annabi ya dauke kanshi, bai buƙatar masa magana. Ta rafa da rahama gawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghaliz alqalbi lam faddu min hawlik. Ashe a lokacin da zaka nisanci dan bid'a ba zafi kai ba, haka ne? Tun idan zafi ne aka Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ne? Yaya aka kuma ya ga wa Aisha ta nisanci irin waɗannan mutane din? Kaga idan har ka kira cewa duk wanda zai ce a nisanci dan bid'a, malami dan bid'a bai bin shubuha, kar a zauna da shi kace wannan dan zafin addini ne, to wannan ka zagi matafiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, ka soki sunna. Zaka asali dole ne a nisance su. Kuma me fa'idan nisantar? Imam Al-Bagawi yace fa'idan nisantar ai ta bayyana. An nisanci su Ka'ab bin Malik saboda su tuba daga laifin da suka yi, su tuba su bari har lokacin da Allah ya saukar da aya na karɓar tubansu. Allah ya karɓi tubansu, sabon suka rika musu murna akan wannan. Yashi sabon su kansu ba haka suka so ba, amma tun da haka Allah ya so, haka za a yi dole. Son wannan shine imani din, shine imani. To haka mu ma a yanzu wannan ayoyi da hadisai duk sun hana mu mu'amala da dan bid'a. In dai ba kiran shi zaka yi zuwa ga addinin Allah ba, dole kai shi sa zaka yi mamakin mutane sun karanta ahalarin nan, an yi ta karanta shi ko ina, amma za ga hatta a cikin al-Akhdari akwai maganar nisantar dan bid'a. Wala yahillu lahu suhbata fasike, haka ne, wala mujalasatu, bai halatta gare shi abota da fasiki ko zama da shi. Fasiki kuma shi da dan bid'a ba fasiki kamar dan bid'a. Kisa wani cikin magabata yake cewa ai waɗansa yace danganka ka fito daga wajen wancan dan bid'a din, yace gwaranka ka fito daga ɗakin dan Daudu. Yace shi sai saboda shi wancan zai bata maka duniyar ka ne, wannan kuma lahirar ka zai bata maka, dan zama da shi zai gurbata ka. Kisa ga a Qur'ani din Allah ya ce mishi wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Kisa su Imam Malik ibn Anas, su Imam Ash-Shafi'i, su Imam Ahmad duk akan wannan suke nisantar zama da dan bid'a. In ka dauki kissa ta Imam Malik da tana cikin al-Mudawwanatul Kubra cewa wani dan bid'a ya shigo, wanda duk malamai sun fitar galibin su, musamman kutubul aqida al-musnada karkashin masalatu al-istiwa. An tambayi Imam Malik fadin Allah ar-Rahman 'ala al-'arshi istawa, ce kaifa istawa, yaya Allah ya daidaita? Imam Malik ya ce al-istiwa ma'lum, ai daidaiton Allah bisa ga al-arshi wannan sananne ne. Yace wal kayf majhulun, sanin yadda ya daidaitan wannan ba wanda ya sani. Ce wa su'alu anhu bid'ah, da kuma tambaya yaya Allah ya daidaita, ce wannan bid'a ne saboda ba wanda ya. Da ya faɗi wannan sai ce ku fidda shi, akhrijuhu, ku fidda shi. Kaga shi wajen Imam Malik dan bid'a ba a zama da shi, a fidda shi saboda zaman sa a cikin ɗalibansa zai gurbata su, ya kai sa ce a kore shi, a fidda shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da sahabbansa, sai ya ce duk wanda ya yanke zumunci so ya tashi daga nan. Wani cikin sahabbai sai ya tashi sai ya tafi, daga baya sai ya dawo, sai yana da wata goggo ne ya bata da ita, ba sa zumunci, da aka je ya gyara. Amma me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana? Musu ce azaba ce za ta zo ta same shi, gudun kar ta hada da mu, shi yasa ce tashi ya tafi. Kuma ga maganar Bahaushe kullum kana faɗa, zama da madaukin kanwa shi kawo wato menene farin kai. So don haka duk wani wanda yake gurɓatacce so ba a zama da shi.
gudun kar gurbata ya shafe ka. Wannan shine abin da yake matafiya ta ahlus sunna. Wannan kowa haka aka mishi umarni, to ina ga wanda yake kuma malami mai da'awa wanda zaman sa dan bid'a zai bayu ya tsarkake dan bid'a din. Yana daga cikin matafiya ta malaman hadisi, idan malamin hadisi suka tabbatacce imam min al-a'imma ya ruwaya wajen rawi, ko da ba a san rawin ba, to ruwayar wannan babban malami kamar yana tsarkake wancan da ba a san shi din bane. Misali Imam Malik bin Anas ya ruwaya wajen wani malami na hadisi, ya zama kuma ba a san shi ba amma an san Imam Malik a matsayinsa na imam fil hadisi wal fiqh, to wannan ruwayar da yi ga wancan to ya bashi wani kamar matsayi ne cikin wannan. To ina kuma ga dan bid'a ne kaje ka zauna da shi a ganka kuna mu'amala da shi har ka bashi dama ya ce wani abu addini. Me kake ga mutane? Kana ga mutane addinin sa mai kyau ne kenan, wanda malamai ahlus sunna sun ce na daga cikin usul na ahlus sunna rashin mujadala, muqabala, tattaunawa da dan bid'a. Suka ce sai dai idan hukuma ce ta shirya ta tsayar ko ya zama dole sannan za ku tattauna, saboda ai cikin muƙabalar da shi masu sauraron zai samu su shakka, haka kai ma zai samu ka shakka. Wasu mutane guda biyu sun zo sun tambaye wani imam min a'immati ahlus-sunnah wal jama'a cewa za mu karanta maka Qur'ani, yace a bana bukata. To hadisi fa yace ba ma bukata, ku tashi ko kuma ni in tashi in baku waje, ku tashi ko in tashi in baku waje, wanda Imam al-Bagawi ya kawo wannan asar din a cikin sharh sunna, haka al-Ajurri cikin kitabin shari'a, haka Ibn Battah cikin al-Ibanatul Kubra. Sai ko ni in tashi. Bayan sun tashi aka ce me yasa aka maka lafiya? To ai ina tsoron kar su karanta min ayar su fassara ta ba daidai ba, saka wani abu na son zuciya. To idan har malami imam min a'immati al-sunnah wal jama'a zai ji tsoron wannan, ina ga kai yanzu ina gani har ka ba dan bid'a dama a majalisin ke ce wani abu ne zai gaya maka? Ba abin da zai gaya maka, ba abin da zai gaya maka. Su da haka wannan kaskanci ne da kuma wato cin mutunci ga shari'a tare da sunna baki daya. Shi sa ruwaya ta zo daga wato Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah yake cewa wa man waqara sahiba bid'atin faqad a'ana ala hadami islam. Duk wanda ya girmama dan bid'a to ya taimaka a rushe musulunci ne, rushe musulunci. To da wancan abin da muka ambata a baya, ba shi damar yana kamar ka tsarkake shi ne a idan awam, shi wannan fa mutumin kirki ne, a gefe guda kuma dole zai sanya shubuharsa a cikin wannan abu da ne da ya kawo. Wannan dalilin yasa za ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin tafinsa al-Muqaddima ko Muqaddimatun fi usuli tafsir yake cewa ai akwai nau'ukan tafsirai na 'yan bid'a da ya kamata da mutum ya kiyaye su, wanda ya ambace su da misalansu ta yadda sukan sanya aƙidinsu a cikin wannan tafai na tafsiri, wanda yake yana da rauni kan abin da ya shafi sanin wato usul na ahlus sunnah wal jama'a, to sai ga in yaje karantawa sai ya samu matsala. Yanzu ka dauki irin su Zamakhshari cikin littafin sa al-Kashaf, za ga yana rufe ababai aqidun sa munana a ciki, ba kowa yake ganewa ba. Su haka su ma yan bid'an mu yanzu ake buƙatar nisantar abin da suke faɗa. Yanzu ka ɗauki irin su Makari, haka suke kudunduno abubuwan su cusa da shi da yaransa. To fa a cikin irin yaransa ne aka ɗauki wasu ake ba su dama har ake zama da su ko a yi hoto da su ko abin da ya kama da haka. Wanda wannan rushe sunna ne. Bisa ga ababen da muka ambata a baya, ai ba su kai matsayin da ma za ka saurari magana su. Me za su gaya maka? Me za su gaya maka? Abu ne suke amfani da shi a hankali. Ƙarshe za ka ji mutum ya ce maka ai usul ɗin mu ɗaya ne, sun yadda da Qur'ani, sun yadda da hadisi. A wannan ƙarya ne. Sun yadda da harufansu, amma ma'anarsu ba su yarda da shi ba, wanda wannan kuma zai ba insha Allah duba da yanayin lokaci za mu ci gaba da wannan bayanai lokaci bayan lokaci insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.